gwanin kuri matar ka ba ta yi komai ba. A sai da kare a sai carbi bana dai an tara 'yan kallo. Malam Sani, haƙuri ake da matan nan kuma wannan abin yau sai da kyau saboda dama haka sai kuma aure ai bauta ce a ranar bauta ce a ci gaba da haƙurin a ci gaba da haƙurin ba dan kira ta kai mata fara ko Allah ya fara ta yi ta gani saboda abubuwan take gidan nan wallahi baba yayi yawa ai ba a musu fada irin wannan ai shekarun baya ni ma na sa uwarta aka kira ni ganin in matsala ta shiga na sa aka kiyo uwar magana wallahi abin ci gaba yi ai ba musu fada irin su ni shi yasa da irin wannan ba zan sake musu fada gaskiya ke Malam Bello, ɗazu ina bacci na ji kamar kana magana da mijin Zainu a waje. Mijin Zainu ne muka gaya da shi waje muke ɗan yin magana da shi. To malam banda abinka, ya za ku tsaya a waje da mijin Zainab kuna magana? Sai ka ce bako, sarkin gidan nan ne fara ka kyale shi ya shigo ai kun zauna gida kun yi magana. To ai na yi da shi ya shigo ya yi shigowa. To dai abin nashi ne ɗan ƙorafi ya kawo na Zainab. Wai shi yake yin wanke-wanke da kansa, shi yake yin girki da kansa, shi yake yin shara da kansa. To sai na ce da ai ya haƙuri, ni ma wani lokacin ni nake yi, haƙuri ake yi. To malam dan miji ya taya matarsa wanke-wanke da shara da 'yan goge-gogen kaya a cikin gida ko kuma ko girki ya taya ta, ai mijinta ne babu laifi a cikin ya taya ta, amma malam saboda ka zubar min mutunci ka tozarta ni ka walakanta ni a gaban sirkina sai ka ce masa wai kai ma haƙuri kake da ni, to alkur'an ba zan yarda da wannan tsarin ba. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Kenan ni ma ba da tarbiyya balle a ce ƴata ta samu tarbiyya, kaga hakuri kake da ni daman ta riga ta koya daga gida. Ai wannan ka cin mutunci ne, alkur'an ka walakanta ni a gaban yaro karami yana sirkin gidan nan kamar irin wannan al'amari. Yanzu dai wannan magana da an yi ta me ya ci. Malam Bello, kan raina ɓaci ne ka tashi kawai ka fita ka bani waje wallahi, saboda in raina ɓaci zan faɗi maganganun da ba su dace ba. Yawwa saboda an mun ba daidai ba kuma za a da kena hana ni kuka ba. Haka kawai. Allah ya baki hakuri. Ya ba mu tare. Allah ya hutu. Allah ya ba mu tare. In ban da wulaƙanci da cin mutunci, da son a ɓata mutum suna, daman ya mutuncin namu yake. Saboda da Allah, ai wannan wulaƙanci da tozarci. Wallahi Allah ko kai ma mutum wannan ya samu kaina, da na gaggaya mai bakaƙen maganganu wallahi fitaran sa ba. To ban ga ta zama ba, akwai ɓarawa ya saci guguwa. Al'amari dai ya samu ya cewa na neman lalacewa. Ai kuwa zan yi komayya. An ɗauki jari na. Ba wannan zancen, alƙur'ani ba wannan zancen. Ai dole ne a ji a sabanta aiki, na ga ya yi sanyi. Yawwa Allah ya taimake ni ma da na samu za ka fita. Kai yanzu in tambaye ka. Ba wani ina yi. Kai yanzu ashe ba ka da mutunci? Saboda kawai kana ce matar ka shara da wanke-wanke, kawai sai ka ɗauki ƙorafi ka je ka gaya ubanta saboda ba ka da mutunci. Menene a cikin ka taya ta shara da wanke-wanke da girki? Sai a cikin namiji ya taimaki matarsa. Har ka je kai ubanta ƙorafi, ubanta da ke kawo ƙorafi shi ma taya ne yake yi. Ai babu na ga wai wanke gidan nan shara garin nan kwata ba ta ganin da sai in fita in samu, amma ina sai na mata wanke na mata shara girki ma sai na mata. Ai bai kamata ba baba. Ai na ga lokacin da ke zuwa kofar gidan zance ka tunku da kai lumai kana so ka dauko ta saboda yanzu ka auro ta zo kana taya ta wanke da shara shine zama abun magana abun dauka sai korafin ta kaje ka fata mata suna ago ubanta ko ka shiga ba ka da mutunci ko menene a ciki bai wani kawo maka ira aiki na dauko na kawo maka ko aiki ce ita ko baiwa ce dan ka taya ta shara ka taya ta wanke ka taya ta girki idan da halima ya kamata idan aka yi girkin ta zubo maka ka ringa yan kolo ma kana bata tana ci wallahi gadin da nake maka ba
amma shi kana kai da mutunci shi ne zama abin magana fa uban ta ma tiya nake alqur'ani ka sake zuwa gidan da nake ka je ka samu baban yarinya ya kai masa tsara san cewa tana ciya kawai wanke da shara sai ne maka rashin mutunci kuma shi ma na koma gida ce mai mutunci an yi hakura in na faduwa mara mutunci kawai yaro ba alwazuru ba kyauta ya kamata na zage sai dan ya wani abu ya bani mara mutunci kawai Zainab kina ina ne? Na'am. Fito ce? A'a umma. Na'am. San da wurin da ko tabarma. A ni ba wani tabarma ba magana zama akan tabarma bane fito kawai fito. Zainab kina cikin hayyacin ki kuwa? Hankalinki ɗaya kuwa? Kina lafiya? Kina cikin hayyacin ki ko kuwa? A cikin dokokin da boka ya baki wanne kika karya? Ma ban kai kowanne ba. A'a. Ƙarya kike yi. Idan bakin karya wani abu ba, babu yadda za a yi mutum ke tafi gidanku ya je kai tokaciyar ke kai ƙarin ki wajen babanki. Sadiq din? Me kika karya? Me baki cika ba? Har ya samu dama yana gaya masa cewa kina sa shi shara, kina sa shi wanke, kina sa shi kaza kina. In ba an karya ba a cika dokoki ba, babu yadda zai kai ƙaraki. To kuma gashi yanzu ya je gidan ya ce yana shara yana wanke yana kaza har mahaifin ya samu damar cewa ni ma haka nake masa bai kika karya dan malafar ubanki wallahi mama ba abin da na karya ina magana kina zazzaren ido ga yaron da kika karya a cikin gaskiya ko suna sha'ala miki tafi to babu yadda za a yi wannan harka ta saban Allah ka saba wa ubangidanka saboda ka kauce ka samu abin da yake so ina neman Allah kuma ya gafarta min a ce kuma baki yi shi daidai ba ga sabo da kai kana neman tuba kuma ce aikin ya lalace ha ba dai za ki gaya min ko sai na ci malafar ubanki na ce ina hakuri dan Allah mama wallahi ba abin da ne wallahi mama ba abin da na karya wallahi to mu ci sama ba barawo ya saci kugwa da komai ya finki mu tafi in dai amma to ko in je in yi wanka sai wanka ana cikin wani tashin hankalin zaki wanka a kogi zaki fada sai ki kuma abin ki miki kafa mijinta ce wani matar ka ba ta yi komai ba a sai da kare a sai carbi bana dai an tara yan